Baba aro, haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Yar da yar mun ka bidan canji. Mutanen Yamai a gaishe ku, mutanen Dosa na gaishe ku, Maraɗi yaya kwanan ku, da ku da na Difa 'yan kirki, mutanen Tawa a gaishe ku, da 'yan Agadas duka sannun ku, da na Beni ne muku tambarra, da ya ba muku zandar ya dace, Nura 15 mutumin kirki, da 'yar bajinin doki, na ɗan Usman sarkin yaƙi, wakar ga ya ce mu yi dan shauƙi, mu fito mu faɗi a DLDR. Yasbora ba za su bi ɗan jawa Nijar RDR mun ɗauka. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Zaɓe za a yi zagaye na biyu ƙasa ta Nijar mun shirya. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Mu hito ranar zaɓe mu sa su a gola su sha kunya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Mu zaɓi Muhammadu ɗan Usman dattijo yana da halin manya. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. A jam'iyyar mu ta RDR ƙarhe ya gane halin ƙirya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Hamma Amadu uban mu kake ka sanya agola cikin tarko. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Ibrahim Yakuba ja gaba dai a ƙasa ta ba a yi ma iko. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Da Abubakar Sise ya ce shi ba ya biyar wani ɗan soko. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Salihu Jibo Janar ya ce shi ba ya biyar kuɗin wawa. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Jami'iyyar ACC na ƙasa sun yarda a kau da ɗayan yunwa. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Ga ladanca na cikin tafiyar Nijar bana ba mu da ta ba. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Jami'iyyun sai na ƙasa ba su yarda agola ya kai can ba. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Ahmad da Jibo Max shi ya faɗi ta hiyar sharli ba daidai ba. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Nura 15 na ƙauna ta jihar Zandar ni ba ni shiga. Kai dan na gane shi mu dan gaisa a gida dai ban taɓa kuka ba. Yar da yar mun ka bidan canji. Babu aro haka zalika babu haya. Tahiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku koyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna RDR mun ka bidan canji. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Yar da yar mun ka bidan canji. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Yar da yar mun ka bidan canji. Kyawun aiki na tun farko na fara kiran suna Allah. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Sarkin da yake sauyin lawari talaka ya sa shi cikin dauda. Kuma ba mu hana ku kuyo sallah. A cikin yardar ka ake komai ka cire mu a ƙangin lahaula. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Auliya da shehannai nasa da malamanmu na tarbiyya gaisuwar ku banye da wargewa. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna. Yar da yar mun ka bidan canji. Assalamu alaikum al'umma sallama nake muku na ƙara. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Ku amsa mun wa alaika salamu ku bani ruwa in dan kora. Kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Waƙoƙi na isu dan kishin jama'a yau ga wata na tsara. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. A kowace waƙa sai na ijaje da ta'aziyya ta koyaushe wurin ku mutane na saba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa
Malik da Malika cikin tahiyar mu da takaduma. kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Baba ga Farida tana shirya waƙar yar da yar Kunaima. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Yan Nijar sai ku yi min abuwa, yawan magana ya sha mun kai kuma in yi shiru ba daidai ba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yo murna. Yar da yar mun kafa dan canji. Nura Shabiyar ya ce mu hito mu yi waƙar ba da habaici ba. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Jiki magayi mu haɗi kalala talakawa ban mu ji daɗi ba. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nura Shabiyar nauyin waƙar ya ɗauka bai yi karanci ba. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Nura Shabiyar gombar dutse yar dai yar kaya abin ayaba baka saba faɗa mana ƙarya ba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yo murna. Yar da yar mun kafa dan canji. Iya mu ne mamman Usman muka so ya sake riƙa mu ya hishe mu. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Mulkinsa na baya idan na tuna gurinsa talaka ya sha damu. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Masu kuɗi sun yaba mulki na yi sarakai sun yaba gwarzonmu. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Muhammadu Usman kai muka zo ƙasar mu tana ta kira dawo ba mu yarda da mulkin ɗan jaba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yo murna. Yar da yar mun kafa dan canji. Matsalolin Nijar na da yawa sun zarce 100 in an kirga. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Mafi muni matsala ta tsaro yau babu shi domin na hanga. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Dukiyar ƙasa in sun ɗauka sai dai mu ga jirgi ya wadiga. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Suna tsaye ambaliyar ruwa ta kashe mu saboda rashin haya gota ko ɗai ba su gyaro ba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yo murna. Yar da yar mun kafa dan canji. Ni Muhammadu Usman in ya taho a ƙasa tilas mu gano canji. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Matsala ta tsaro sai tarihi a ido ba a jimirin yaji. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Manoma da makiyayanmu su daina waɗa a cikin jeji. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Abu ɗan Usman kan riga mu gani ta hiyar wani dole a bar mu maza ba za mu sake mu bi rabbo ba. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai ni yo murna. Yar da yar mun kafa dan canji. Iya Alhaji Nura sadauki ne Nura Shabiyar mutumin kirki. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Domin ka na yo wannan waƙar Haji Nura a gaida maza aiki. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Profesa Sanusi Sumaila suna shakar ka wurin yaƙi. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Alhaji Adamu ɗan da mazo na sai sirri ka sawo doki. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Alhaji Hassan Santos ya ce bana ba su hana ku ku yo sallah. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Alhaji Mamman fari da kai sarkin kasuwa da shan Allah. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Alhaji Babi Balarabe barko na ganka na sha daula. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Haji Abba ɗaci da kai na sawa nan ba ni cikin matsala. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Haji Mansur mai lemu ya ce kowan muna to sai mun rama. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Haji Lawali Mas'udu kana a gidanka na kwashi tuwon nama. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Haji Salisu Dundai da gaba dai amana uba ga sulaƙumma. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Haji Abdul Wahab dangarawa jirgi mai tallabe al'umma. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. In ban sa Isa magajima waƙar gaba za ta yi daɗi ba. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Haji Laminu kwamsa yar da yar cikin tafiyar ba mu ramma ba. Kuma ba mu hana ku ku yo sallah. Salisu mura kayo nisa maƙiyin tafiyar ba su cimma ba. Mu ba mu aro
shi riga sarkin kyauta kana ta rabo ban daunau ba. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Samin ni ina anaran mai yake kwansiye mai gonar aya. Kuma ba mu hana ku kuyo sallah. A maraɗi mu je a gidan tonton mai na zamani waye laya. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Nuruddin na gaida kamfani shugaba na matasa dan maiya. Kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Kabir ka mai ya godiya kana nuna mana soyayya. Mu ba mu aro kuma ba mu haya. Babu aro haka zalika babu haya. Tahiyar mu ta kowace kuma ba mu hana ku koyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna yar dai yar mun kabiran canji. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna yar dai yar mun kabiran canji. Babu aro haka zalika babu haya. Tafiyar mu ta kowa ce kuma ba mu hana ku kuyo sallah. Nasarar mu gurin Allah take Nijar sai mu yi murna yar dai yar mun kabiran canji.